Yadda shugaban karamar hukumar Cikun injiniya Salasi Nuhu Musa ya rantsar da sabbin kansilolin sa ido kenan tare da masu ba da shawara na musamman a karamar hukumar Cikun a jihar Kaduna. Taron rantsuwar wanda ya gudana a ranar Litinin din nan a ɗakin taro na sakatariyar karamar hukumar da ke Kujama ya samu halartar baki da dama. Waɗanda aka rantsar a matsayin kansilolin sa ido wato supervisory councilor sun hada da Honorable Jamila Ismail a matsayin kansila mai kula da ayyuka da kayayyakin rayuwa, sai kuma Honorable Zubairu Mika'ilu kansila mai kula da harkar kiwon lafiya, yayin da Honorable Mai Kai Adamu Muhammad ya kasance kansila mai kula da harkokin aikin noma. Jim kaɗan bayan rantsuwar kama aiki, Honorable Jamila Ismail kansila mai kula da ayyuka da ababen more rayuwa ta bayyana godiyarta kamar haka. Ina mai godiya ga gwamnan jihar Kaduna Dr. Uba Sani, ina mai godiya da wannan rana da Allah ya kai mu aka da karfin shi da ikon shi Allah ya kai mu ga wannan matsayi yau na wani supervisory kansila cikin local government, kuma ina alfahari da super commissioner, alfahari da bulldozer, ina alfahari da Sadiq Mamman Lagos. Allah ya kara mai lafiya, Allah ya kara mai lafiya, Allah ya shirya mai zuri'a inda ya tsaya mana ubangijinmu Allah ya tsaya ma bayan shi ko bayan bashi nan insha Allahu. Ubangidana Sadiq Mamman Lagos ba za mu taɓa baka kunya ba. Amanan gwamna Uba Sani, masu manufan alkhairi, masu ƙoƙarin a kawo ci gaban jihar Kaduna da ƙananan hukumomi baki ɗaya. Har ila yau Honorable Jamila ta tabbatar da cewa tuni ta ƙudura aniyar yin aiki tukuru wajen ganin ta ba mara kunya, inda ta bayyana manufarta a wannan sabon matsayi da ta samu. In Allah ya yarda manufofi na iri ɗaya ne da na mai girma gwamna jihar Kaduna Dr. Malam Uba Sani ga ubangidana super commissioner bulldozer sarkin aiki Sadiq Mamman Lagos da injiniya Salasin Musa Nuhu na karamar hukumar Cikun, wanda baya bambancin addini ko na yare ko na jam'iyyu. Shi yana kokarin ya hada kan mutanen karamar hukumar Cikun baki daya domin tunkaran zabe na 2027 da muke gabatowa insha Allah. Wasu daga cikin magoya bayan Honorable Jamila Ismail sun nuna nasu farin cikin tare da jan hankali akan kulawa da amanar da aka bata na jama'a. To alhamdulillah muna cikin farin ciki na tashi da muka yi yau da aka yi siyoyin in na supervisorin kansula namu Honorable Jamila Ismail. Supervisorin kansila na cikin local government, ba abin da za mu ce sai dai mu ce mun gode Allah saka da alheri. Ita kuma wannan nauyi da Allah ya daura mata, Allah ya bata ikon sauke nauyin, Allah ya bata ikon kula da mutane kamar yadda ta yi magana Allah kwaikwayonta mai girma gwamna Uba Sani ne, Allah ya bata ikon kwaikwayo da shi din ya riko da hannayenta. Ina wa Allah godiya da Allah ya kawo ni wannan rana ta rantsar da 'yar uwata, ƙawata, aminiyata a matsayin supervisory kansila na works. Ina godiya ga Allah da kuma Allah ya kawo mu wannan lokacin, dan na san za ta iya yi, me yi ne kuma za ta iya. Wannan bana shakka, bana haifi akan wannan matsayi da aka bata, da izinin Allah za ta tafi kamar yadda mai girma gwamna yake tafiya da mata, ya ce kuma da mata zai yi, kuma in Allah ya da muna tare da ita za mu bata gudunmuwa 100% ganin ta kaddamar da ayyukanta ta manufar mai girma gwamna jihar Kaduna. Kamar yadda muka rasa daman baya ne a matsayinmu da muke ta gwagwarmayar neman kansila, sai Allah ya zo ya musanya mana da wannan position din supervisory councilor. To muna godiya ga Allah, muna godiya ga waɗanda suka tallafa mana tun daga farkon tafiyan har zuwa yanzu. Wallahi dama dai mu tafiyanmu na mata ne, mu dama dai tafiyanmu na mata ne da ƙungiyoyi, so shi yasa muka samu nasara a cikin wannan tafiyan. To kuma muna fatan insha Allahu duk da ta samu wannan matsayin, da idan Allah tafiya da mata kamar yadda gwamna yake so haka za a yi. Honorable Jamila Ismail ta fito ne daga unguwar Nasarawa, kuma ta kasance 'yar siyasa mai kokarin samarwa al'umma ci gaba ta kowane bangare, musamman mata, matasa da kuma dattawa, wanda hakan ya sa ta samu farin jini da karbuwa a wurin al'umma. Yanzu dai ana sa ido a ga yadda kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. Daga Kaduna, Muhammad Sani Sub Nasarawa, DSTV Hausa.